Bakar Haja, ga Bakar Haja, Bakar Haja, Bakar Haja, Bakar Haja, gida na bariki, mai abin mamaki, idan ana sheke aya, sheke aya, sheke aya, Bakar Haja, Bakar Haja. Ga Bakar Haja. Kai, garin nan dai yayi zafi, gari ba kwastoma. Da ke nake ya kamata a samu mana kwastoma. Bata nan. Bata nan. Wane ne yake buga mun ko me faru? Ni ne nake buga mun ko. Dani me faru? Wanda barauniya ce. Barauniya? Ta sace min waya da. A to kai wawan ajiya ne shi sa ta dinka. Ban gane ne wawan ajiya ba. To in ka ajiye shi da kyau shi za ta dinka dauka. Ai mun sai ta kace wani binan? A to me kake nufi? Me kake son ce? Ni na sa ka je ka ajiye a dauke? Zan dauki hukunci inda ya kamata. Ina ga miki. To yanda ka dauki hukunci mu wai muna da yanci. Waye bai da yanci? Duk wanda ka ganshi a duniya yana da yancin shi ma. Idan ba ta zuwa da kira muku shi ke. Hizba. Billahi. Hizba? Shine mai kin ka kira yan hizba? Su ma yanda suke takaman cewan su ma aikin su suke mu ma aikin mu muke mu ma kuɗi muke nema. Sai ko kwada miki mari wallahi. Wallahi kana kwada mun mari sai na hada ka da yan sanda saboda ina da yanci. In kai ka har kotu alƙali ya kulle ka wallahi. Ni kanin burtai ne. Burtai? Na ruwa na da wani burtan da aka kora? Kai. Salamu alaikum. Yaya haka menene? Yaya? Wai wane ne yake ni mai fasa mana kofa ne? Yaya haka menene ya kawo ka? Me ya faru? An buga miki kofa. Idan barayi ne mun nan nama. Akan me? Eh? Kai kuma wannan magana na gida me na kan dauko wannan mai bakakin kanka to mana da shi. Sai yanzu ke gane cewa shi kinga. Ofisa, wannan ce ta hanyar ke mun waya, ta dauke mun ruwan hannu. Yana hannu. In ba ki fito da wanda ta fito na kayan ba, ofisa a kama ta mutum. Ofis. Ni ba ni na dauka maka kawo tunda wannan magana zama da aka bari jin dauko maka wanda kaje kace ta dauke. Barayin banza barayin. Wuce. Sharin wa aka yi in za ki wuce ki yana aka kawo kyau kika sani. Kuje. Ina motsa zan karye. Bakar Haja, ga Bakar Haja. Kana ganin Alhaji sai zai je ya ringa bauta yan bariki mu ya bamu anan yana mana kallon yan iska. Baka san gidan magajiya ba dai zaman ka garin. Shekara da nawa garin nan? To ai tun ina dan shekara 12 san gidan magajiya. Wane ne? Ina zuwa da shi. Alhaji yana nan. Yana nan Alhaji. Madalla. Ai kayan ki yanzu sai shiga fito da shi. Amma wallahi Alhaji kudin da zamu sa a ciki wallahi ba mu da ko sisi. Ai wallahi. Ai Alhaji gashi nan na gama tsara ma. Gashi nan Alhaji insha Allah za a dace. Ai na san me kawo Alhaji. Insha Allah za a dace. Babu sana shi ke na gode
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina gajiya. Yaya gida? Amma da Allah saka gani. Na gane. To masha Allah. Farin farko dai zuwa ne in baka akan abin da ni maka a gidan can. Ni kuma na zo da ƙara zuwa maka ni na tuba. Wancan gidan ba gidan zuwa bane. Na bar iyali na tafi maka wuri na tuba na dena. Na gode Allah ya saka da alkai. Kuma da nan hali. Wani ne ma a da mu iyaye ba ni da can. Na da bukata ne. Can kuɗi? Ki baka mu. To yanzu idan na baka rancen kuɗi, ni da ban san ka ba, a ina zangan kanka? Mun akwai da kace da ke. To a wani dalili zan baka rancen? Saboda Allah da Annabi. Saboda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rufe maka asiri. Da dima da can asiri na ya bu na dina zuwa gidanka. Amma mun a tuhu wallahi na dina. Gaskiya ya haƙuri sai baka. mun gani. Ai sai ka bani kenan. To gaskiya ne Alhaji. Kana da gaggawa. Gaskiya ai magana kirki take ji kuma gaskiya ba. Wakanin rai in suna da rai Allah ya gafarta musu in kuma sun mutu ubangiji ya sada su da mutan Allah sallallahu alaihi wasallama Gashi naira 100,000. to Alhaji Naira 100,000 ne kyauta na baka. Ba aro ba. na gode Alhaji Allah saka mana alheri Na gode Alhaji madalla ka gama wankin motar nan? To in ka gama kai mun magana. Zan fita yanzu. kai mutum mu da kake amma ka shiga wani mutum kai da gida ne sannan ku ne yawa kenan kun gwana Dalilin ya ce fa Allah. ke nan ka dauki naira 50 ka ba shi 50 ka mu 100 Alhaji, dalilin ya ce Alhaji. A imani. Yanzu nan ka 500 ce za mu raba mu baka 400 mu kuma raba na 100 kenan. Kyauta ba mai gida ya baka. ina yawa ne ko kadan Duk wanda ma kudin kuɗa ya kamata ka dan mana wannan. tun da ba ku bukata ku kuma da gurin mai armu kai dora maka armu kai ma dora mai armu Ni na zai sare. Ni ba na shan komai sai a gidan magajiya. Ba na shan komai sai a gidan magajiya. Iyanar kin fito ne kamar ranki a ɓaci haka. Ai dole ka ga raina ya ɓaci. Na yi ka ciwo kaki. Na yi ka ciwo gidan mu kaki. Yanzu ga shi nan wani banza yana so ya ci. Wa! Ni ɗin? Wani munafikin ne zo ya ga miki wannan maganar? Har gida aka zo aka bani labari. Saboda haka yanzu ka zaɓa ko ni ko ita. A ke ma kin sani ai. Ta zan zaɓe ta ban zaɓe ki ba. Ke ce fa wacce ba na iya kwanciya idan mun ganki ba. Ba kuma na iya komai idan ba da ke ba. Amma ya zaki faɗa min wannan magana. Kin ga yanzu Allah magana ta wuce. Na zabe ki na dauka. Haba. To ko ke ko yanzu kika wannan murmushin. Kin san sanyi da naji a cikin raina yanzu? Kuma ya wuce. Amma fa ka san man shafawa ta ya kare. Yanzu ne naji. Magana ta wuce? Na hakura. To shikenan. Zan aika gwanki da shi da dan bawo sai su ka miki sako. Sai na ji su. Ya gumi yake tun wallahi kaji wani man shafa ya kare. Man shafa banza. Salamu alaikum. Lafiya kalau kawai an cira maganin kuɗi na nake so don Allah. Kawai dai ki bani kuɗi na don Allah. Ko ke mai sa maki kawo mana irin manya-manyan kayan nan? Kayan da nake kawo mana matan aure. Kamar ya baki gane ba.
Manya-manyan kaya mana. Kayan da nake kawo na matan aure ne saboda ni kan ba ne san matsala da magaji. To mu ma dan ba matan auren za mu zauna ba. Ke me zaki da kayan matan aure? A to mu ba auren za mu yi ba, ko kusa zauna kana ba za mu yi aure bane ba. Amin. Yawa aje dama akwai magana da nake so mai da ke. To ne dan Allah dan annabi aje. Dan Allah ina so ki nemo min aiki. Wallahi na gaji da zama wannan gidan magajiya. Kin gaji da zaman gidan hajiya? Na gaji da wannan aikin da take saka mu. Wai sai mu mu'amala da namiji kafin mu samu abu da zamu sa a baki. Gaskiya ba zan iya wannan aikin ba. Ki taimaka min dan Allah ki nemo min wani aiki. Samu magana da magajiya. Ba za ki iya neman wani aiki ba. Yanzu idan kanwai ki Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajiya kuna ciki? Muna ciki, sanni da zuwa. Ke da bakuwa kuke? To a zo na tana ni zan koma, zan sake dawowa. Ni ma wallahi kin ganin na kai sati. In shiga in gidan masu karuwai, in gidan jawarawa, in gidan masu matan aure yawo nake yi hada matasa. Kin san uwar gidana ta tana neman kujerar nan takarar nan. A jam'iyyar CMT da fito. Yi uwar gidana, Hajiya Kusa ko? Kin tuna ta? To shi ne nake ta shiga ina fita domin in samu in ga mun shawo kan mutane, mata da maza sun zo sun kaɗa mana ƙuri'a. To yanzu ya kike son a yi me ya kawo ki gurina? Hajiya kenan. Ke ma dai sai ka ce dai ba 'yan boko ba, zuwa nayi. Tunda na ganki ke mutuniyar mutane ce. Na zo wajenki, an haɗu mana mutanen wajenki da karuwa na irin wa'annan 'yan mata. Mutane kan akwai sai dai mayun kuɗi ne. Sanaka ba ta tafiya sai da kuɗi. Hajiya kenan. Ai magana kuɗi ba wani matsala ba ne ba. In dai magana kuɗi ne, in dai za mu samu mutane su kaɗa mana ƙuri'a su to mu magana kuɗi ba wani abu ne. Akwai kuɗi a aje. Mutane kan akwai sai dai kuɗi kawai ake bukata. Har ƙara nana ta kike yi. Ga wannan. Kin ɗan sai ma yara ko ɗan cingam ne kafin mu dawo da ni da Hajiya Kusai. Kin san in muka dawo akwai babban zance. Amma ina son irin wa'annan yaran karuwan ki tara mana su a wurin. Shikenan Hajiya bari Haja, bakar haja, bakar haja, bakar haja. Gida na bariki mai abin mamaki. Idan ana sheke aya, sheke aya, sheke aya. Bakar haja. Bakar haja, bakar haja, bakar haja. Gida na bariki mai abin mamaki. Idan ana sheke aya, sheke aya, sheke aya. Bakar haja. Bakar haja, bakar haja. Bakar haja. Bakar haja, bakar haja. Bakar haja. Bakar haja. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Sanda zuwa. Ƙawata. Lafiya na kina haɗa kaya. Ko za ki tafi anguwa ne? Ba komai. Gaskiya ƙawata akwai abin da yake faruwa. Yanzu dai da farko don Allah na annabi ki haƙuri akan abin da nake a baya. Saboda duk abin da kika faɗa babu abin da bai faru ba. Sai ma in ce ya fi. Saboda in ya zo in bai da kiyin da safe ba sai da kiyin da rana. In bai da kiyin da rana wallahi da dare sai ya da kiyin. Na rasa yadda zan yi. Yanzu in na je na faɗa wa babanmu wallahi ba zai ma yarda da abin da na faɗa masa ba saboda ya san shi mutumin kirki ne. Ba da wannan halayyan ba na rasa yadda zan yi. Gaskiya akwai damuwa amma zan baki wani abu ki shafa a bayanki. Idan kika je kika faɗa ma umma ta kasa yadda sai ka nuna mata
Amin jarraba an gani. Allah ya sa mu dace. Na gode. Kawai shafa shi zan yi? Za ki shafa idan ta ƙi yadda ka nuna mata alamun ya da ke. To na gode. Allah ya saura. Ƙaƙa ana wata ga wata. Sabuwar wata ƙarya cikin wani salo irin na matasan zamani. Matasa sun baje hajarsu sun shiga lungu da saƙo suna aikata abin da suka saba. Kalle shi mana sunan shirin fitattu uku. Hadi gido da kama karya irin na 'yan matan zamani. Dama ni ina son ganin ka. Lafiya kake. Ina so na yi joyin da ku. Ka gane saboda irin wannan wankan sukarin da kuke yi. Allah 'yan mata suna roshin ɗinku. Oke to shikenan na kuwa baka da matsala. Gaskiya Allah ya halitta a gurin nan. To daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki? Kana ina ne don Allah tun ɗazu na fito ina ƙofar gida ina jiran ka ya haka? Ƙawata yau na yi babban kamu. Gaskiya kai din dai na daban ne. Kai din ne ka duba kanka kace mun kana so na. Ni fa ba ajin ka kai kanka bayan da kake a cikin nan fa. Kana ustaza haka kana malami kuma kace mun wai so na kake yi. Ba ka kalle ni ka ganni ba ne? To ita soyayya ina zuwanta da ustaz. Ko yanzu ɗan sanda kwalawan ne suke tsorata ku? Na ce kwalawan ne suke tsorata ku? Sa'a yi ma. To ai dama mun san mutanenmu ne. Kuma duk inda aka ce da ya ka gani idan muka fito su za mu haɗa su. Yau fatsata ta yi babban kamu domin ku ina gaya miki na samu wani santalelan saurayi mai jini a jika ga uwar data. Ka san Shamsu? Abdulhakim? Yasir? Ai su manya ba sa buya da inda suke. Da gaskiya? Kai ta yama za a yi sakaki mutumin nan ya kwafi. Mene kuma yanzu? Ya gane shayi ruwa ne sai na mai tatik. Ai wannan sun ci uwarta sun fita shi umanci. Allah wai. Barizar Sa'idu Shi fa da kwat yana sa kwat baka. ka gane shi da gari. Halinta ne. Cin kuɗi a gurin maza halinta ne ba yau ta fara ba. Ka gane ko? Yau in ta ga saurayi ta kawai bukatun ta kuɗi. Gaskiya ban gane. Ai ba abun mamaki bane ba saboda ni kaina da na sa kayan ban gane kaina ba. Saboda gaskiya ni an bada ni. An bada ki? To ani ma an bada ni. Gaskiya ni ba zan yi da kai ba. Kawai ka je ka matse. Ƙarya cikin ƙarya cikin wata sabuwar siga. Kowa ya iya allansa ya wanki. Zamani Production su ne suka yi zabarin shirin da tallafin G25 Hausa TV. Ɗaukan nauyin shirin Aisha 'yar Fulani, mashiryin shirin shiryawar shirin Suleiman Mai Zamani, rubuta labari da kuma tsara shi Adam Tukur Miyatti. Mataimakin mai bada umarnin shirin Honorable Muhammad Sani Gwanki. Bada umarnin shirin ya zo muku ne daga gogaggen darakta Abdulkarim AK. Kalle shi mana fitattu uku yana nan tafi. Bakar Haja, ga Bakar Haja, Bakar Haja, Bakar Haja, Bakar Haja, gida na bariki mai abin mamaki. Idan ana sheke aya, sheke aya, sheke aya, Bakar Haja, Bakar Haja. Bakar Haja, Bakar Haja, Bakar Haja, Bakar Haja, Bakar Haja, Bakar Haja, Bakar Haja.